Darussan koyon harshen Turanci tare da Abdullahi Ashwar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci kuma sannunmu da haɗuwa a cikin shiri na koyon harshen Turanci. Taken darasin namu na yau shine what. Idan ba ku manta ba, a baya mun tattauna wani darasi mai taken question words, wato kalmomin tambaya irin su what, when, where, why da sauransu. To a yau sai muka ɗauki ta farko daga cikin su, wato what, domin tattaunawa a kanta, a fito da yadda ake amfani da ita da kuma ma'anonin ta yayin amfani. Idan muka lura, za mu gani mun raba gida biyu. Sashe na farko shine in questions, sashe na biyu kuma shine in sentences. To sashe na farko in questions a cikin tambayoyi, yaya take fitowa a cikin tambaya? Mafi yawa ta fi fitowa a farko kamar yadda muke gani. Sai aka ce misali na farko, what is your name? Menene sunanka? What happened? Me ya faru? What are you doing? Me kake yi? What do you like? Me kake so? Ko me kake muradi? What is the name of your school? Menene sunan makarantarku? Idan muka lura a cikin nan, yawanci kalmar what ta ɗauki ma'ana ne ta menene ko kuma me. Ma'ana yayin da ake amfani da kalmar what a wajen tambaya, ma'anarta ta fi zuwa a matsayin menene ko kuma a matsayin me. Kamar yadda muka gani, what is your name? Menene sunanka? What happened? Me ya faru. To amma yayin da ta je cikin jumla, ma'anar na iya sauyawa. Bari mu duba mu gani. In sentences, a cikin jumloli, jumla ta farko, this is all what I know. This is all what I know. Wannan shine gaba ɗaya abin da na sani. Jumla ta biyu, I gave you what he gave me. I gave you what he gave me. Na baka abin da ya bani. Jumla ta uku, he told me what he saw. He told me what he saw. Ya faɗa min abin da ya gani. Jumla ta ƙarshe, what made you cry is this. What made me cry is this. Abinda ya sanya ni kuka shine wannan. Abinda ya sanya ni kuka shine wannan. Idan muka lura, za mu ga cewa a yayin da ta zo cikin jumla, ma'anarta ta fi karkata ga abinda a hausance, amma a jumla wacce jumla ce ta tambaya, ma'anarta ta fi zuwa matsayin menene ko kuma me. Da fatan mun fahimta. Sai mu haɗa cikin darasi na gaba domin jin kalmar tambaya ta gaba da ita kuma yadda ake amfani da ita. Ku kasance masu bibiyan mu da yawan maimaita kallon bidiyoyi domin ƙarin fahimta. Mun gode. Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.